Sani Danja zai mayar da Mansura Isa. Fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa, Sani Musa Danja zai mayar da tsohuwar matarsa, wadda ita ma ta kasance tsohuwar jaruma ce a masana'antar ta Kannywood, wato Mansura Isa. Kamar yadda wani gidan jarida ya wallafa a shafin Instagram cewa sulhu alheri ne, Sani Danja zai mayar da tsohuwar matarsa, wato Mansura Isa, yayin da gidan jaridar ya nemi mabiya shafin da su bayyana ra'ayoyinsu akan wannan al'amarin, inda mafi yawa daga cikin mabiya shafin suka bayyana farin cikinsu da jin daɗinsu akan wannan labari, idan har ya kasance gaskiya ne jarumin zai mayar da tsohuwar matar tasa. A kwanakin baya ne aka yi ta yada labarin mutuwar auren jaruman, waɗanda suka shafe kusan shekaru 16 a tare, kana suna da 'ya'ya har guda 4, mace 1 da kuma maza 3. Bayan mutuwar auren nasu, mutane da dama sun zargi jarumar da ita ce ta kashe aurenta, kamar yadda ta bayyana cewa ana ta damunta da kuma zarginta akan ta kashe aurenta saboda wasu dalilai, wanda hakan ya sanya har ta kai ga yin Allah ya isa ga duk wanda ya ƙara zarginta ko aibata ta akan mutuwar auren nasu.